wani abu da muke da bukata akwai maganar world development project wanda su angon kabala sun riga sun yi nasu wanda wallahi mun yi iya kokarin mu mun yi poshuyin akan mu ma namu wanda za a mana wanda za a kare wannan gadan daga wurin yan gongon zuwa ya gangaro nan kasa to amma an ce wannan kudin bai riga ya shigo ko ba an samu jinkiri mun yi iya kokarin mu yawara zai taimaka sosai sannan kuma muna da bukatan nan inda masu bairan nan suke zuwa su zuba shara muna da bukatan gwamnati ta zo ta mana aiki a kange gaskiya ba karamin sauki za a samu ba yawara zai fi ba mu dama a yi monitoring saboda wani lokaci cikin dare fa irin akwaru kura ake zuwa da shi ana zuba mana shara to kaga idan an kange kafin mutum ya ce zai diba da shebur ya zo za a kama shi yawwa to muna kira da gwamnati muna neman a kange mana wannan gun gaskiya shine abin nan na karke wanda muke da bukata sannan kuma muna kara kira da maganar world development project da aka samu jinkiri namu hasali ya ma kamata a duba halin da jama'a suke ciki ya kamata a ce hashimi gaba daya a ije na kowane zone a duba ma zone C irin wannan halin da suke ciki a fara yi mana amma mun bi an ce dole sai ton ɗinmu ya zo tukuna kuma wallahi kuma gashi an shiga damina yanzu nan to ina kira ga gwamnati a duba mana akan maganar world development project wannan aikin da za a yi kamar wanda angon kabala suka kange nasu mu ma mu kange gefen mu da kuma wannan maganar kange wannan gun na kuma da zai hana masu bairo da zuwa su zuba da masu moto da suke zuwa su zuba zai kawo abin da insha Allah zai taimaka sosai insha Allah amin insha Allah